wa sata. Malamin majami'a shi ba barawo bane. Jakata ce ta fada cikin akwatin. Lokacin ina kokarin bashi kuɗi daga ciki. Yana taya na dauko jakar ne kawai. Gaskiya nake faɗa. Zaka iya bincikawa ma da kanka. A cikin jakar da akwai 5,000. In ka duba zaka gani. Jami'a nawa ne fa wannan? Dama bakin ce sadaka za a bayar ba, saboda haka sun zama na abin bauta. Ta ku ba su tafi. Kai, me kenan kai a can wajen? Kudi na je dauka. Saboda an karba kudi na kuma ba a min aiki ba. A'a, dakata dai. Ina gani bayan ka ciro wasu kudade, sai ka kirga sannan ka mayar da wasu ciki. Daman kudin da na sa a cikin rufi 200 ne, shine na ɗibi kayana, sauran kudin kuma na mai da shi ciki. Kafin yau ba kai ne na ganka da sarƙoƙi da yawa a wuya ba? Yanzu na rabu da su, ba zan sake sawa ba. Me yasa ka liƙa waɗannan stikokin? Kare kai. Da yawa mutane ba suna sa hoton gunki a jikin katangansu ba don kar a buge musu? Shi yasa ni ma na lillika ana saboda kar a mare ni. Hello Nitu, kina ina? Ki zo ki dauke ni, bana da kuɗin koma gida, kin ji? Daga baya zan gaya miki me ya faru. Kina ji ko ki zo daidai babbar majami'an na wacce take gefen hanya. Ki sauri da Allah, na gode. Yawwa. Ga wannan na baki. Na me? Na hawa mota saboda ki je gida. Idan naga mutum ya kasa tafiya gida, abin ya kan man tausayi. Jimana! Abin da kawai nake da shi kenan. Aljihuna ba komi. A'a, ba zan iya karɓan wannan ba. Me yasa? Kai ma ai za ka je gida ba? Kuma kai ma baka da kuɗin mota. To ai ni ko da kuɗi. Zuwa gida ya gagare ni. Me yasa ka ce haka? A ina kake da zama? A halin yanzu dai ina rayuwa ne a Bauri. To amma kwanakin nan kuɗin masauki ya karu. Shine na koma kwana a Magarkama. Magarkama? Kana nufin ofishin 'yan sanda? Kwarai kuwa a nan birnin Delhi. Abinci kyauta ma suke bayarwa. Kuma kai kana so ka shiga ka kwanta kamar masaukin baki? Muje, san gwada miki. Muje. Tsaya nan. Kai, Abago! Kalli kaga! Zan daura ka akan network. Dai. Jagu. Yau ne su zauna a baya, zan bi waccan motar ne. Motar me kenan ke magana akai? Labarin mu. Ɗauko cikar. Ya kai. Ina buƙatar wasu kuɗaɗe. Sauri ne tu. To gashi. Na gode, sai an jima. Yalla bai, barka dai. Ina jinki. Dama ina so in shiga magargama ne. Me yasa? Saboda ina so in ga wancan. Madam nan ya yi miki kama da gidan cin abinci ne ko kaka? Inda zaki shigo ki ciki shaki hira da abokanan ki dan ya miki kama da wannan wajen ne? Nan magargama ce. Wanda ya aikata laifi shi kada yake an tayawa zuwa magargama. Madam ba da cin hanci laifi ne. Ai na san laifin ne, shi yasa na miƙo. Za a yi an taya ki fa. A an taya nan, dan Allah. Na gode Malam Pandit. Awa ɗaya gare ki. Sannu? Ina so ne na san labarinka. Ka bar labari.
Kamar ya? Ni ma'aikaciyar labarai ce. Rahoto ne aiki na. Yi tambayar ki. Da abin da kike so ki tambaya ki tambaya. To da farko, yaya ne sunanka? To ba zan ce ina da suna ba. Abin da ne na sani shine kowa yana kira na PK. Me aikinka? Me za ka duniyar wata? Astronaut? Kana nufin me aikin zuwa wata? Me hagu a wata dai. Ba yadda kika faɗa ɗin ba. To shi kenan. To a cikin duniyoyi wacce ce tafi burge ka? Duniya ta mana. A'a bayan duniyar da muke ciki fa. Kwarai na san wannan duniyar kyakkyawa ce. Na ce duniya ta. Idan dare yayi ba, duniya tana can sama. Ina ganin duniya ta. Mun ji mamaki da muka gano cewa akwai wata duniya kuma a cikinta akwai mutane masu kama da mu. Saboda haka aka turo ni nan domin na yi bincike. Amma kuma da na zo nan shine kawai sai wani ya fauce min masarrafi na. Kuma ba masarrafin ba zan iya tura sako ga gida ba. Idan kuma ban tura sako ba za a zo daga gida ba a ɗauke ni. Ta yaya zan iya gaya musu cewa wannan duniya mai haɗari ce ba za mu iya rayuwa a nan ba? Sannu, na ce ba? Ya kai. Buɗe min ƙofa ina so in je gida ne. To madam, shi wannan hukunci na waje ne ke yanke shi ba na ciki ba. Ka gani fa ba barauniya ba ce. Ko wani barawa ma kai ke faɗa. Ina Malam Pandit, da Allah ka kira shi. Pandit ya fita zaga unguwa. Malam Pandit! Malam Pandit! Barauniya, rufa wani baki kuma halar miki masa. Kin dauka ni mahaukaci ne kuma zancen banza nake ba? To in ba haka ba yaya ne? Kana so ka ce mutanen duniyar taku Hausa suke yi? To ayin baki sani ba abin da ya faru. To mu ai sam duniyar mu ba ma da wani yare. Da tunanin mu muke magana. San ba a samu wani rudani, amma wannan duniyar sai mutum ya faɗa abu daban, amma yana nufin abu daban. Kalma ɗaya sai ka ji ta da ma'ana 4. Idan mutum ya ce da kyau, yakan ba da nufin abu ya tafi yadda ake so. In aka zara ido kuma aka ce da kyau, to mutum zai ga me zai biyo baya kenan. Mace ta sa sabon kaya ta ce maka da kyau, tambaya ce wai. Idan kuma mutum ya yi abin bajinta, sai ka ji an ce ba kyau, wato ya burge kenan. Kuma an ce ba kyau, ba kyau. Sai mutum ma ya tuno wani abu, za ka ji hajja ake. Da kyau. In dai har kana so ka gane rabe-raben dole sai ka mai da hankali yadda ya kamata kafin ya gane kowanne me yake nufi. Saboda tsabar rudanin da ke ciki sa'o'i 6 ne ina koyo, tukunna na iya yaran. Kana so ka ce a cikin sa'o'i 6 kadai ka iya gaba ɗaya yaran Hausa? To ai kafin lokacin na kasa rike hannaye ne. Daga baya da ƙyar na samu wata yarinya muka zauna tare da ita na sankama hannayenta shine gaba ɗaya na sauke Hausa da ta iya a cikin jikina. Kai kana da kwakwalwa mai dariya ne ko? Ko me sanin ka yana da iyaka? So kake ka ci hannayenka tamkar wayoyin USB ne wanda yake ɗaukan abu daga wannan na'urar zuwa waccan na'urar? To kuma kayanka fa? A duniyar ku kenan kuma ana sa jeans. A duniyar mu ba ma sa. A duniyar mu ai mu sam ba ma sa kaya. A farkon zuwa na nan na ɗauka mutane daban-daban suke da juna. Ba kamar mu ba a duniyar mu fatar mu duka iri ɗaya take. Na ce la wasu fatar su sheki take, wasu kuma kalli fatar su baka kirin. Na ce abin mamaki. Na ce la wasu kuma zaka ga fatar su mai launi, wasu kuma fara tas. Wasu fatar su damammiya ce, wasu kuma fatar su a sassake take. Wata rana kawai sai na ga wata mota mai rawa. To a wannan lokacin ne na gane cewa yadda fata take a jikin mutanen duniyar nan haka take a jikin mutanenmu. Bambancin dai kawai shine a nan mutane suna sa wani abu domin su rufe fatar su yi mata kwalliya. A wannan lokacin ne na ce lallai ni ma yanzu zan saji da al'umma. Amma kuma sai na kasa gane me yasa mutane suke ta yi min dariya.
Malam daga buje buje buje. To a wannan lokacin sai na gane cewa ashe kayan mata daban na maza ma daban. Sannan kayan da ake sawa da rana daban da wanda ake sawa da daddare. Haka zalika kayan wasa daban, kayan cin abinci daban. Wata rana a cikin kayan da na sa sai na samu wani hoto. A hankali sai na fahimci cewa lallai fa mutum yana buƙatar wannan hoto domin ya rayu a wannan duniya. Cewa in dai na bada wannan hoton zan samu abinci. To daga nan kawai sai na fara harhaɗa hotunan wannan tsohon mutumi. Ya ne malam? Ya kake ta bani waɗannan kuma? Wannan littafin ai sai shago littafai malam. Yawwa, to kaji dan gari. To ga karas ɗinka. Nan take sai na gane cewa wannan hoton yana da amfani ne a jikin takarda ɗaya kacal. Sauran takardun a jikinsu hoton baya da wani tasiri. Duk lokacin da na buƙaci kuɗi ko kayan sawa, to a mota mai rawa zan samu. Mota mai rawa ce banki na kuma ita ce tela na. A irin haka sai wata rana na sa wasu kaya masu ban mamaki. Yayin da ya zama na bana buƙatar na bada wani hoto kafin a ban wani abu. Kawai sai dai na ga abinci ya zo gare ni. Yalla bai ga wannan. Na fahimci cewa idan dai har ina buƙatar na samu masarrafi na sai na iya yaren wannan duniya. Idan dai ba yare to fa ba abin da zai yiwu a nan. Sai na tuna da wani mutum wanda a nawa ra'ayin salon shigarsa akwai matsala, amma ba ta yadda zan iya gaya masa. Daga bisani kuma sai na tunanin cewa ai na bata masa salonsa. Sai na ce to bari mai da shi yadda yake da. Labarin ziyarar shugaban ƙasa ya zuwa makarantar kwana ta yara inda ya je domin ya jajanta. A hanya ne na haɗu da shi. Wasu amagawa ne kawai suka kaɗe shi suka fece. Gaskiya kwakwalwarsa ba lafiya. Bai tasiranta da abin da ne ba. Ko dai shi ɗin kurma ne yallaɓai. Kai! Da alamu yana ji amma dai baya bada amsa. Gaskiya yana ga kansa ya bugu ne sosai. Ya manta komai. Shi kenan mantauta taɓa shi.